Salam, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan channel ne wanda buɗe muku shi domin kawo muku bidiyo irin na ban mamaki. Yawa idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel za ka wata alama ta bayyana maka abin da kasan bidiyo ina son ka danna mana subscribe sannan a kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Kana kar ka gaji ka kuma ka danna mana alamar like. Mun gode. Asalin bidiyon da ya riga kala guda ce amma kun ga an canza mata kala ta fi kala nawa. Kawai ku biyo mu cikin yadda ake haɗa bidiyon. Ku huta lafiya, fatan alkhairi.